Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ‘yan Nijar ina yi muku fatan alkhairi maza da mata da waɗanda suke bibiyata. Wannan saƙo namu saƙo ne zuwa ga shugabannin Nijar, musamman zuwa ga shugaban ƙasa mai girma Muhammad Bazoum babanmu. Allah ya kare ka, Allah ya baka zaman lafiya, Allah ya kare ƙasarmu da dukkan wani fitina. Wani abu yana faruwa cikin wannan satin ko kuma shekaru aru yana faruwa, mun yi shiru, ya kamata mu yi magana saman shi. Abun da yake faruwa ɓangaren hukumomin Nijar, ɓangaren polisai, ɓangaren gendarme, ɓangaren guard, ɓangaren douane. Na daidai ni dai wakilin matasa ne. Algeria, Côte d'Ivoire, na Libya, Nigeria. Komi da nike dan matasa nike shi. Kuma shugaban kasa matasa suka zaɓe shi. Kuma shi matashi ne, muna alfahari da shi. Kuma ya ɗauko matasa ya sa cikin gwamnati. Wannan abun alfahari ne a gare mu. Kuma za su yi aiki, muna kyautata zuwa. Abin da yake faruwa a hilin jirgi na Yamai, na samu kirayi kai har bidiyo ina da, amma kamun in saki bidiyon ina jan kunne, in sako in kunne ya ji jiki ya tsira. Kamun in saki bidiyo na polisai da aka ɗauke su da kamera da duwan, abun da suke ma talakan Nijar, wannan abun ya muni ciwo. Kuma a matsayina na wanda duniya duka yau take kallo, kuma saƙona yana isa ga shugaban ƙasa, to wallahi tallahi wannan bidiyon zan sake shi in ba a gyara ba. Farko man matashi bai da aiki a Nijar, bai samu aiki ba, ya zo na Libi, ya zo Côte d'Ivoire, ya zo Algeria, ya nemi kuɗin shi, ya sha wahala, ya yi dako. Babu inda za a walakanta shi sai ya sauka cikin ƙasar shi Nijar. Yanzu filin jirgin yayi mai daga nan ɗan Libya ya yi buɗe shi ya tai. A hilin jirgin wuri biyu ake amsa kuɗi wurin shi, kowane wuri jika 10 ake amsa wurin shi. Wai wannan aikin duwan ne ko aikin polis ne? Wannan aikin wane ne a cikinsu wannan bisa ka'ida? Ɗan Libya ba bawan Allah, abun da ya nema fa bai wuce tsummoki ne da kayan shi na sawa da kayan sawan yaran shi a cikin sakot kinnan. Sakot guda kun san nawa ya biya daga nan ya hau jirgi ya tayi Nijar? 200,000 francs kudin kujera kadai na jirgi, jika 200 ne ban da kudin sakot. Mutum ya yi wahalar shi ya sabkan ya mai. Polisan hilin jirgi da douane, je vais vous dénoncer. Wallahi, je vais vous dénoncer. Vous ne me connaissez pas. J'ai des vidéos sur vous. Hilin jirgi nan Yamai, wallahi ku gyara. Douane mu muna da video. Wallahi na sa mutum ya dauki kamera a boye ba ku sani ba. Zan saki wannan video. Kuma ni na san shugaban kasa babanmu Muhammad Bazoum bai da wannan labari. Bai da wannan labari. Shugaban ƙasa dan Allah a duba wanga lamarin na matasa masu zuwa waje suna neman kuɗi. Kuma abin da yake faruwa saboda mugun cin hanci da rashawa, sakotkin ma ba a bincikawa. Ni ka zo da shi, ta yi ma bindiga cikin sakotkin nashi, ba ku sani ba ku, saboda jarabar son kuɗi, saboda cin hanci ya dabai mai kwallo ku da neman kuɗi. Sakotkin nashi ma ba ku buɗewa ku bincika, kawai kudi ya ba ku kudi ya wuce. Shugaban kasa a yi anket bisa wannan abin, a yi bincike mai zurfi. Yau muke so a fara bincike saman wannan abin. In ba haka ba, kun dai sani na ba da gudunmawa 100%, na ba da gudunmawa da ni da matasa wurin kai shugaban ƙasa ya kai ga mulki. Wannan duk mai adalci ya san wannan.
saboda haka in za a mana adalci a mana adalci, wallahi in ba a mana adalci za mu yi abin da duk duniya za ta kalle mu. Kuma muna son ƙasarmu, on est fier d'être Nigerian. Mun zo nan ƙasashen waje nema muka zo saboda babu aiki a cikin Nijar, ba mu samu aikin ba ne. In akwai aiki ba abin da zai kawo mu nan, amma baiwa a kawo su ɓatattun polisai da ɓatattun duwan su zauna a hilin jirgin Yamai suna walakanta 'yan Libya. Wannan abin ni ba zan lamunce shi ba, wallahi ba zan lamunce shi ba. In dai zaka walakanta matashin Libi ko masoyina ko ɗan adawa ko bai son tarayya ko yana son tarayya, kai ɗan Nijar ko kafiri ne shi ko bai da addini, in kace zaka walakanta shi, wallahi tallahi sai inda jini na ya kare. Kuma wanga sako duk wanda yake bibiya ta kan iko kan manya-manyan kan ministrori, dan girman Allah ina roƙon ku wanga sako yau muna so ya isa wurin shugaban kasa. Lalle ana banna a hilin jirgi, banda hilin jirgi in ka bi hanya soji ya amshi kudi wurinka, police ya amshi wurinka, gendarme ya amshi kudi wurinka, guard ya amshi kudi wurinka. Wace irin kasa ce wannan? Kuma yanzu misali ma su ma duwan ba ku mana adalci ma. Wai shi awon kaya aikin duwan ne ko aikin police ne ko aikin gendarme ne? Mi kuka dauke mu wai ku porteur de tenue, hukumomin Niger, vous nous prenez pour qui? Vous pensez que nous sommes des refoulés de l'école? Vous pensez que nous ne savons rien? Hein? Kun dauka ba mu san incin kan bane. Ikon binciken kaya, ikon amsa kudin kaya da awon kaya aikin gendarme. Matasa na Libya da Côte d'Ivoire da Algeria da Nigeria, 'yan Niger masu zuwa kasashen waje, duk daga inda kake barin gaya maka abin da baka sani ba. Duk wanda ya ce maka biya kudin kaya ka dibi jikin shi, in ba duwan bane, in ba custom bane, bai da incin ya amshi kudin kaya a wurinka. Kai bai da incin ya amshi kudi ko na wani iri ne. Kuma wallahi ka ce mushi kudin miye zan baka, kowa yi shi, kakka ji tsoron shi. Da ya ce ma ba ni kudi ka kawo mu jika 5, ka ce mushi waye kai, kudin miye zan baka. Duwan ne kai? Police da ya ce ma ba ni kudi, ce mushi duwan ne kai? Ba ni takarda. Saboda irin wannan walakancin da ake ma mutane, wallahi daga nan banni hawa jirgi, in na tashi hanya nake bi, saboda akwai walakancin mutane da ake a busa hanya. C'est pour rencontrer des badauds policiers qui sont là pour nous insulter, pour salir notre pays. Wanga sako policiers ku gyara, hukumomin Niger ku gyara. Mu ba mu tona asiri, saboda musulmin kirki bai tona asirin dan uwan shi musulmi. Wanga abun ku gyara shi. In ba ku gyara, wallahi mu muna da video polisai suna amsa kudin matasa a Niger. Ni ina da video jiya na same shi, police yana amsa kudin duwan, yana amsa kudin awon kaya. Yanzu kauta daga nan Libi, madama sojoji ne wa, soji ya amshi kudi wurinka. In ka gangara gaba, soji ya amshi kudi wurinka. In ka gangara gaba, gendarme ya amshi kudi wurinka. In ka zo wurin polisai, su kuma sai su ce ma wanda yake da kart ya bada jika 3, wanda bai da kart ya bada jika 5. Kai ka taba jin wannan rashin adalcin? Baba shugaban kasanmu adali, mu dai mun bada goyon baya ka kai ga mulki, kuma muna maka fatan alkhairi, muna maka kyakkyawan zato. Matasa suna alfahari da kai saboda cikin wata guda ka fara aikin da a zo a gani. Dan Allah a duba wannan yanayin, a yi bincike buskan wanga ba, musamman yilin jirgin Yamai. Dan Libya bawon Allah ya zo, ba ku sanya ake yi ne kudin nan ba. Ku zo ku gani nan, zan muku video in tura muku ha. Kwanan nan zan yi video 'yan mahatta, mutanen da suke neman kudi a nan Libya
da na Alger ku ga yadda suke neman kuɗi. Ban gwada muku yadda muke neman kuɗi ba ko? Da ko muke yi na fulawa, da ko muke yi na kaya ana biyan mu. Bawan Allah ya zo ya nemi kuɗin shi jika shi 300 jika 200 500. Ya yi shekaru aru. In ya sayi wani abu babba shine ya sayi tele 32 shasha tele ekran pla dan Libya duka babban abu da yake sayi shine tele ya taya kalla shi da matan shi da yaran shi. Kai yanzu duwan dan baka da mutunci, dan baka da mutunci, dan Allah ya riga ya ɗebe maka albarka. Tele dan Libya ya zo ya sayi dan telen shi karami ya je kalla da shi da yaran shi. Kamu shi de duwanya ma dan kasuwa ne shi, kayan kasuwa ya sai. Mun sani kuma tele fa sai amshi jika 20 wurin ka tele a hilin jirgin Yamai. Jika 20 ake amsa ga tele. Ka sai tele nan jika 50, ka biya mishi kudin jirgi jika 30. Kuma a hilin jirgi an amshi jika 20, tele ya taso maka jika 100 da wani abu. Ina dalili ka sai shi a Nigeria ba ya hiye mun kalkari ba. Ni dai wakilin matasa ne, ina son tarayya, na ba da goyon baya tarayya ta kai ga mulki. Ba wannan zai nuna in ga kuskure na tarayya in shiru ba zai yi ba dai avec moi ba dai tare da ni ba, wallahi ba tare da ni ba. Duk inda gaskiya ta zo, ko a gidanmu ne ko akan waye, la vérité ça finit toujours par éclater. Akan kowa ya kai, ko dan ciki na ne, in gaskiya ta zo wallahi zan rungumi gaskiya in yada ka. Polisai ku gyara, polisai na busa hanyar Libya Niger ku gyara, polisai na Asamaka daga Alger zuwa Arlit ku gyara, polisai na Côte d'Ivoire zuwa Niger ku gyara, polisai na Burkina ku gyara, na Lome ku gyara. Wallahi in ba ku gyara ba, kun san Allah, je vais faire le mieux pour moi. Zan yi video na musamman, wallahi zan sa mutane na ba ku sani ba, masu zuwa Niger, wallahi musa kamera a koye ba ku sani ba. In kun dauke mu san komi ba, za mu gwada muku mun fi ku ilimi. Wallahi tallahi ina taya Niger, zan ga munafikin da zai tambaye ni kuɗi, kuma wallahi za mu yi video. Ni video kiri ma zan dauka da salula in yi kamera kin police, zan ga wanda zai hana ni. Je veux voir lalle wanga sako manyan shugabanninmu na ikunanmu, lalle ku duba wannan lamarin cikin ladabi da girmamawa. Ku duba wannan lamarin, ku duba wannan lamarin namu na matasan Niger masu zuwa neman kuɗi su zo iko suna zalunta su. Mutum ya dan siyo ko abun haushin ma, wannan ta'addancin da ake yi Niger ma, wallahi tallahi polisai kuna bada kaso 40 cikin 100. Saboda ba ku binciken kayan mutane, ba ku bincike. Nan Libi in ka tai da sakot 10 wallahi ba su binciken ka. Ina sakot ɗinka ga sakot ɗinka nan. To mai gida nawa zan bada? Kai wani abu. Wallahi in sakot 10 gare ka, inda ka cire shi ka 30 ka basu, wallahi ba ruwan shi da abin da ka dauko. Tayo ma dan ta'adda ne baka sani ba, ya kwaso bindigogi kai baka sani ba. Saboda baka kishin kasar Niger, saboda kai ba tu n'es pas un patriote, tu n'es pas un vrai citoyen, tu ne fais que en portant des tenues tu te crois quelqu'un. Là nous allons faire stop. Ina yi muku fatan alkhairi, naku Aba Khalid dan gogormiya da yake na Libya. Shugaban kasanmu, Allah ya kare kai, kare ahalinka, Allah ya baka zaman lafiya. Ƴan uwa ku tashi tsaye mu yi addu'a ga kasanmu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Kasanmu tana cikin wani tashin hankali
na wasu miyagun mutane da suke koye ba a san su ba, sun zo suna so su hana mu zaman lafiya. Babu abin da za mu yi mu koma ga Allah, mu roki Allah subhanahu wataala ya ba mu zaman lafiya. Allah ya tona asirin kowane munafiki da yake so ya kawo mana tashin hankali a Nijar. Allah ya ba mu zaman lafiya. Matasan Libya na isar da saƙonku, matasan Algeria na isar da saƙonku, matasan Cote d'Ivoire na isar da saƙonku, matasan Nigeria na isar da saƙonku, matasan Nijar duk inda suke, ku saurari wannan bidiyo na isar da saƙonku. Na huta daga hakkinku, kuma ina mai tabbatar muku za a ɗauki mataki. Kuma wallahi ni da kaina zan ta yi bisa hanyar nan. Kuma wallahi ni ba jirgi ba zan hau, hanya zan bi. Dan hanya an yi wannan walakancin. Police ya ce maka wai kana da kart ka kawo jika 3, baka da kart ka kawo jika 5. Za mu yi maganin ku, wallahi ni zan yi maganin ku. In kuna gyara ku gyara, saboda ni je sais que vous n'avez pas le droit. Les policiers n'avaient aucun droit de faire les dédouanements. Il n'a aucun droit. Mun sani wannan droit bai da shi. Gendarme bai da droit kin yi dédouanement kin kaya, mun sani aikin douane ne. Kuma cin hanci da rashuwa mu zan mu yaƙe shi. Mu matasa wanda Allah ya ba mu ilimi, mu za mu yi amfani da ilimin mu yaƙe shi. Duk mabiyina bisa social media, bisa réseaux sociaux, wannan sako ina kira ga duk mabiyina bisa Facebook ya sabke wannan bidiyon yanzu ga yayi telechargen shi, ya sabke shi, ya tura shi bisa WhatsApp ko ina duniya ya zagaya. Mabiyana kuna ji abin da nake go? Ku sabke wannan bidiyo, ku tura shi a WhatsApp duk duniya ko ina ya kai. Har fa da shugaban kasa ya shiga lungu da sako wannan bidiyon, domin mun zaɓi adali. Shugaban kasa bai da labarin wannan, wallahi Muhammad Bazoum bai da wannan labarin. Shugaban kasa Muhammad Bazoum bai da wannan labarin. Ina mai tabbatar muku wanga sakon da ya isa gare shi zai dauki mataki akan wannan. Wallahi zai dauki mataki. Ku tura shi, ku sabke shi yanzu ga naga mutane kusan mutum nawa suke. To kun gani yanzu ma ya plus de kusan 800 personnes ma kusan mutum kusan 800 ma suke allin ga suna. To ayi kokari a sabki shi a tura. Kuna tare da naku Aba Khalid, ina yi muku fatan alkhairi, ina yi muku fatan alkhairi, ina yi muku fatan alkhairi. Deja kowa yana da lambobin mu, kowa yana da lambar mu. In dai kana bibiye shafi na bidiyoyi kan zaka ga akwai inda muka bada lamba. Akwai wanda muka bada lamba. Kuma dan Libya ko dan Cote d'Ivoire duk wanda police suke cutar shi ya tuntube mu, ya ba mu shawarwari shi, mu dauki video dan akwai shirin da muke, za mu dauki maganganun mutane, mu tsara video da maganganun mutane don mu tura Niger, hukumomi su san cewa ana yi, ba a baki bane ana yi. Kuna da lambar mu, ku tuntube mu ta WhatsApp, za ku same mu. Ta WhatsApp ban da kira, ta WhatsApp za ku neme mu ban da kira. Ban bukata mutum yayi kira mu direct ko a Libya kake. Kawai dai ka taɓo mu ta WhatsApp, ka yi WhatsApp za mu saurare ka, saboda ba mu da lokacin amsa kira gaskiya. Nimeran mu yana nan dai, yana nan kowa ya san shi, ba wanda bai san lamba Aba Khalid ba. Ina yi muku fatan alkhairi masoya, Allah ya kare ku, Allah ya kare ahalinku. Walakanta matashi wanda ya taye nemo kuɗi, insha Allah mun kusa zawa ƙarshen shi. Da shugaban ƙasa ya ji wannan labari, za a yi bincike, kuma duk wannan miyagun za a kauda su insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullah.